Ban san me cikin zuciyarki a game da ni ba Nuratu, amma dai zan so ki saurari abin da ke cikin tawar zuciyar a game da ke. Babu ranar da rana za ta fitar da haskenta, face sai wannan hasken ya kunna fitilar sanki a zuciyata. Nuratu, ke a cikin zuciyata haske ce, babu wani ɗan adam da zai iya rayuwa a cikin duhu, kuma na gane hakan ne a lokacin da na bar hasken soyayyarki na shiga duhun kewarki. Rashin ki da na yi na tsawon wannan lokacin ya ɗanɗana wa zuciyata azabar da ko a mafarki ba na fatan haɗuwa da irinta. A yanzu na gano wata gaskiya guda, cewa ba zan iya rayuwa ba tare da hasken Nuratu a tare da ni ba. Nuratu, ki yi haƙuri bisa komai. A baya na barki, amma kuma a yanzu ina so na kasance tare da ke na iya tsawon rayuwata. Fatan za ki karɓe ni hannu bibbiyu. Wannan saƙo ne daga masoyinki, ni na Nuratu. Ina matuƙar son ki Nurul Hayati.